lokaci yadda ya dace, sannan kuma suna da ilimin abin da ake kira productivity fiye da mu. So hakan yasa na tsinduma cikin karanta littattafai akan productivity, kuma na karanta littattafai masu tarin yawa. A ciki na gano wani ilimi wanda ya taimake ni matuƙa, kuma nake so mu kuma ya taimake ku. Wannan abin yasa na tattara cikin gidaje guda 9, kuma yanzu zan karanto muku su, kuma zan muku bayanin su a takaice, so ku bani lokacin ku. Da farko dai ka sani nasara tana tare da masu jajircewa ne, waɗanda suke tsaya mata ka'in da na'in wajen neman ta. Abu na biyu kuma, duk aka samu jajircewa cikin amincewar Allah za a samu nasara. To menene wannan nasarar da muke nema? Idan ka saurari wannan al'amari har ƙarshe, ina mai tabbatar maka da in dai ka gudanar da abin da ka ji a ciki, sai ka ga bambanci a rayuwarka. Bambanci matuƙa cikin ƙanƙanin lokaci. Ka ba wa kanka 'yan ƙananan watanni, rayuwarka za ta canja. Ba tare da ɓata muku lokaci ba, bari mu shiga kai tsaye cikin waɗannan hanyoyi